To Mr. President, mulkin ka ya kusa karewa bayan ka sauka daga nan kuma wani sana'a kake da buri? Ni ba Fulatani ne kuma ina da shanu tunda na tashi har yanzu. To amma shanun naka guda nawa ne? Saniya 100. Ke ka ce zaka je kai barna a makiyaya kenan. In ta ci kara duk inda ruwa yake sai ta nufi wurin ba za ka iya hana ta ba. To amma Atiku Abubakar dariyar da kake Buhari zai iya jawo ma matsala a siyasa. To ai ba shi ne Allah ba kuma ba shi ne mutanen Najeriya ba. To amma in ka hau mulki ta kan wa zaka fara bincike? Kai ba wani wanda ba zan bincika ba. A shahar Buhari zaka bincika kenan. A'a duk wani dai wanda aka kawo wata a ƙara a kan shi. Ga ashe har yanzu ina da gata. To amma Buhari ka kusa sauka ya ka tada mana tsoho a ɗan takarar APC. Ina so kowa ya ji a jikin shi. Shugaba ya zan mugu a ina talaka zai kwana. In ba ruwan sama ba rafi ba na batun yake zona. Sun sha wuya ba ma kara ba don su ake fitar kwana.